TikTok kuka ce mu tambaya ko? Ta. Ina da miji? Shagu. Ina da yara? Yabo. Accuracy kenan. Mijina yana suna? Na'am. Na ce ba, mijina yana sona? Mijina yana sona? A kai buhun ubanku. Zan yi kuɗi? Yabo! To ba komai. Ko baya so na inda kuɗi? Ba matsala. Na yi karatu? Wala ƙarya kuke yi. Ƙarya ne ban yi ba wannan kan kun faɗi. Me ma zan tambaye ku? Ina da maƙiya a TikTok? To ku ci kanku. Mayu, sai dai ku ci kanku. Amin. Ina da masoya a TikTok? Naturally, gay. Onto naturally something. Yanzu haka ina da kuɗi a account ɗina? Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Maƙaryatan banza. Ina da kyau? Naturally. You people are confused me. Okay. Mijina zai sake ni? Wani ɗan gyara hulara tukuna. Jama'a. Yau TikTok ta su hana ni bacci. Jama'a. Na ce ba? Mijina zai sake ni? Waku. Confused element. Dama ba ku ji tambayan da na yi ba ne? ‘Yan iska. Yara na sun kai 2 ko 3? Shagu. Confused. See, ku kaɗan ku kuna an ban taɓa ba. Maza get out.